matarsa. Mutum ya je wajen biki ya sa wani abu a bakinsa, ya sa a bakin matarsa, ana tafa mishi. Duk wannan ƙauyancin a jahiliya aka yi, da musulunci ne ya zo aka wayar da kan mutane suka daina. Yanzu kai kuma kake so ka koya ka koma cikin wancan ƙauyancin. A fito bainar jama'a, mace ta yi rawa, namiji ya fito ya yi rawa, a yi wannan batsalan. Ƙauyanci ne da aka yi shi tun a jahiliya, da mutane suka waye sai aka daina. Kai kuma yanzu kake ganin wayewa ne, a ƙauyanci ne. Ƙauyanci. Mun karanta da ku a nan lokacin da Ja'far ya tsaya a gaban Najashi, yace kunna qauman ahla jahiliya na'budul asnam wa na'kulul maitata, sai ce wa na'til fawahisha. Duk wani rashin arziki da kasadi in dai babala ne, fasikanci ne, su hadda matan ubansu ma sun yi. Kaga ai sun fi ku wayewa. Su ba wai ana magana da wata yar kwalik bane, a'a da wata yar makaranta bane, har da matan ubansu sun yi. Duk wannan abin musulunci ya zo ya taka mishi birki, ya fitar da illolinsa, kuma al'umma ba da su taɓa rayuwa su bambanta da dabbobi ba har sai sun ƙaurace ma haka. Da aka waye sai aka daina, to yanzu kuma suna ganin wayewa ne a koma, a'a ƙauyanci ne. Sannan target ɗin ku ne mata a harkar wannan babalan ku abin tausayi ne. In kika biye wa maza da su miki illa, in kika biye wa maza da su ma 'ya'yanki illa, in kika biye wa maza da su yi marayuwarki illa. Karki yadda da fasiki, karki yadda da mutumin banza, karki yadda da fasiki. Babu wadda ke son ki in so ne tsakani da Allah da zai neme ki da fasikanci ko ya neme ga tsiraicinki. Wallahi ƙarya ne. Wannan abin da yake miki na ki tura mishi hotunan tsiraicinki, na rantse da Allah in ya kama kanwarsa tana wannan abun, a ranar za ta gaya musu. To ita yana son ta kenan. Ita da yake son ta zai ba ta kashi ne, saboda ya san abin da take yi zai zama musu abin kunya da su da babansu da mamansu, zai zama musu abin kunya a family. Don me yasa ke in yana son ke zai sa kike yi abin da yake sa kike yin nan, zai sa ki a wata rayuwa ne. Wallahi mahaifiyarki ko a gidan biki ba za ta iya yin magana ba. Ba soyayya bace, ba soyayya bace. Duk wanda zai neme ki da fasikanci ba masoyi bane, ba masoyi bane. Duk wanda zai neme ki da fajirci, wallahi ba masoyi bane. Saboda haka sai ya gama bata miki lokaci, sai ya gama ganin tsiraicinki, sai ya gama tozarta miki rayuwarki, sai ya zo ya ce miki ai babansa ya ce ba zai yi aure ba, a familinsu zai yi aure. Haka ne ko ba haka ba? Haka suke.